Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yana ciki. Yawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Kai. Allah ga ta malam. A dagwatse. Rayuwa. Ya garin. Wallahi alhamdulillah. To masha Allah. Malam kuliya. Kwana biyu na ta neman ka. Ba ka majalisa. A wurin balele. Na ta riba ka babu ka. Balele mai shayi. Ka san na dan ci bashi da yawa. Wani ba ni manta wani. Wallahi. Na ta riba ka babu ka. Ina malam kuliya. To wai ina mun ka dosa ina mahita. Da ni. Ye? Da ni. Ba malam. Ka wasan lokaci yayi. Lokacin zaɓe yayi 2027 tana mutuwa. To kuma kaga dai ga mun ba mu gabas ba mu yamma. To kuma rin da kace bai canza mai. Kana ji na a dagwatse. Ina jin ka malam kuliya. Ni na daina zaɓe. Allah Da ni da iyali na. Ke kina ina? Ke kina ina? Tana ciki kenan. Tana ciki. Ai na ta haka. Da ni da mai ɗaki na. Ina jin ka. Mun daina zaɓe. Na ma ce ta kawo katin zaɓen ka. Mu kone shi. Subhanallah makara kone. Ina malam kuliya. Gani. Wallahi ka gangaci. Ba ka kone kuliyar ka. Wallahi ko Allah sai ya tambaye ka. Malam kuliya. Na'am. Bakar labarin Honorable Abba Isa Mayana radiyallahu ta'ala anhu. Amin. Bakar labari ne. To yanzu Allah ya ingizo mana shi. Ya tattalo mana shi. Ya tattabo mana shi. Ya haito dan takarar dan majalisa. Gusau ta dai. Masha Allah. To da ka kone kuliyar ka. Da me zamu yaɗi. Masha Allah. Masha Allah. Dan tantarwa. Masha Allah. To ke kin ji. Dama bai yi san ku ba. Amma yanzu an kawo ba. Ka ji ne. Saboda halinka da sanin gida. In ka riga ka hau. Shi da sanar ja baki na ne shiru. Umar ya rigida ne. To amma Wallahi Allah. tun da Allah ya fahimtar da kai. Ka gane. To wannan lafiya kan. Welcome. Shiga ruwa da dawo. A dagwatse. Malam kul. Na ji daɗin wanga. Allah Na ji daɗin wanga bayani naka da zuwa gare ni. Kaci. Don haka da ni da iyalina. Kai da ma duk wani wanda ya ka goyon bayana ni malam kuliya. Honorable Alhaji Abba Isa Mayana shi ne zaɓi na, shi ne zaɓin mu a wanga zaɓe na wanga kujera da yaka nema ta ɗan majalisa ta ɗai. Gusau ta dai. Kaga abin da kenan, kaga mutanen Mayana. Wa. Galadima, Madawaki, Sabon Gari, Sabon Gari. Tudun Wada. Duka mun amince Honorable Alhaji Abba Isa Mayana shine zai wakilce mu a majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Jagora.